Ra'ar gasa. Wato ina zuwa fira kana zuwa ko to wallahi akan ladidi na ga ma gurbe wannan kai ya sayin dan gida kai yaro sai mu je kai sayan ka da har zaka cewa wani abu akan ladidi to akan ladidi guda ka zanga billahi la ilaha illa huwa ko tsohon ta bai sai hana ni auren ta ba sannan kai da kace bagara ina jin kunya ne saboda a cikin gidan baban ku dan samu wani abu a gidan baban ku ka gane ko shi sai amma in ba dan haka ba da tire na cilla ka billahi la ilaha illa huwa kuma ina so ka san wani abu da dama ka san ko ka san wayan akan ladidi na ga maka zan iya mai da mutum wuka zan yanka mutum akan ladidi haka nan zan barka banza Listen. Bash ne pa. Wayo!